zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, al'umma mudubi, ya kunshi labari ne akan wasu matasa a wata unguwa. Unguwa wacce ta kasance ta yi ƙaurin suna a fagen kasancewa gida ga marasa kunyan samari marasa tarbiyya. Kai. Dakata. Kakashin tana zuwa fa. Sai shegen girman kai. Ba ta son kula mutane. Ita ka ba wani kyau ba. Yau dai sai na tsokane ta. Na barar da girman kan nata. Ye! Me shunin takalmi? Sai dai su matasa da na ambata da fari san ba haka suke ba. Duk da cewar sun kasance suna wannan unguwa. Sun kasance ba sa tare da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata na sauran matasan unguwa. Amma kuma ba sa yin komi akan wannan ƙaurin suna da unguwarsu ta yi. Kullum sai dai su zauna suna zulumi suna tattauna sabon labarin wani abin da aka sake tafkawa. Shikenan ƙarshen magana sai dai a ce sai dai addu'a kawai sai a tashi a watsi. Wata rana sai wani dattijo ya kira su ya yi musu tambaya kamar haka. Lafiya na ganku kun yi cirko-cirko nan tsaye kuna ta tattaunawa me ya faru? Wallahi baba, yaran unguwan nan ne fa. Jiya ma wata ta'asa suka ƙara aikatawa. Ina kuma? Ina mutanen da suka tare jiya? Yaran nan suka dara suka yi musu sata. Wallahi. Akwai budurwa a gidan suka nemi su mata fyaɗe take amincewa. Suka yi mata dukan tsiya. Hakan ta suka faffasa mata jiki. Kuma dai? Wallahi ka ji abin da ya faru. Kuma su idi manasko ne suke aikata wannan laifin. To kun san ma ko suwaye kenan? To cirko-cirkon me kuke da ba ku je kun faɗa ba? Wallahi baba, yaran nan yan unguwa ne. Kuma yaran nan yawo suke da makamai a jikinsu. Duk yaron da kai kokari za ka taba ko kai mai wani gyara sai ya nemi ya naka saka da makamai. Kuma kaga iyayensu da yawa wasu suna kallon abubuwan da suke faruwa. Yasa haka tunda yaran unguwa ne muke. A'a. Abinda kuka yi ba ku kyauta ba. Ba ku kyauta ba. Kuna ji na? Domin kuwa in har za ku duka tsayawa kuna wannan tattaunawa babu mafitar da za ku kawo mu juna. Wannan cirko-cirko ɗin da kuka yi ba mafitar ku bace. Yanzu ku kun tsaya har tantiran unguwarku su suke jagoranta unguwarku. Yake kai baba duka yan unguwa ne haka. Ungo! Na ce ungo! Idan aka tsaya cewa 'yan unguwa ne ko wasu ko wani wane ne saboda kabazucin babansu ko wani 'yan uwansu, to ku sani cewa ba za ku taɓa gyara al'ummarku ba. Kuma ku matasa ne, matasa kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Ita kuma al'umma ita madubi ce. Ba laihinku ba ne kuma, laihin iyayenku ne da suka nuna muku mai cewa wato damuwa al'umma ba damuwarku ba ce. Kai yanzu Musa da aka zo auren ƙannuwarka rashin tarbiyyar unguwarku ya sa aka je aka bar muku ita. Rashin tarbiyyar al'ummar ku ce. Kai Ibrahim da aka kama da 'yan sanda suka kama ku da zargin sai da tabin wiwi, an kama ku da ganyen? Rashin tarbiyyar unguwarku ne ya jawo muku. Abinda nake so da ku shine ya kamata ku aji surutu ku ɗauki aiki zunzurutu, domin shine mafita a gare ku. Matuƙar za ku tsaya ku ta tattaunawa akan wannan al'amari babu inda za ku je. Ku haɗa ƙarfi da ƙarhe da hukuma su ba ku shawarwari domin ganin cewa sun dawo da martabar unguwarku. Kun ji abin da na faɗi muku? Wannan surutun ba zai yi muku ba. Ku ɗauki shawarwarin nan da na ba ku. Ku ɗauka. Kun ji ni? Ibrahim, Musa, Yusufa, Muhammadu, ku ɗauka. Kun ji? Wannan nasiha da wannan dattijo ya bayar ga waɗannan matasa a lokaci ɗaya ya sanya su tunaninsu ya canza, suka ajiye yawan surutu suka ɗauki aiki zunzurutu. Ƙarshe kuma suka yi nasara domin sun fahimci cewar al'umma mudubi. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna al'umma madubi. Na gode.